isa aure, aure nake so ne. Da ni da kai mu zauna a guri ɗaya baby na. Zan rufe cikin ɗaki na ke ce amaryata. Ni kwa zan maka gata don kana zuciyata. Kin faranta raina. Na girma na isa aure. Na ga budurwa gare ni inganta nan gabas. Ku duba na girma na isa aure. Da saurayi na shi ɗai ne za na baiwa kaina. Ummi da daɗi ina wunin ku. Da labarin da nake sa in sanar muku. Wacce nake so iyayenta sun ce in turuku. Sai da na tantance ita mai tarbiya ce, sannan kuma mai kunya ce, kuma kyakkyawa ce, tana da mutunci, gidansu da karamci. Ta yi karatun islama da boko mai sona, kun ji ta mai sona. Ku yi mini aure. Ku duba na girma na isa aure. Da saurayi na shi ɗai ne za na baiwa kaina. Ummi ina ninki waje cikin ɗaki. Magana nake so ummi in faɗa miki. Saurayin da nake so ya ce zai tura sako domin ayyawa da baiko. Ki sanar da dadi ummi ya sance wani sako. Ni dai ina sansa yana da hankalinsa. Ummi na aikin sansa ba abin da ya rasa da kyawawan halayyarsa. Ni da saurayi na ummi yana a raina, kullum yana a raina. Baby na ya ake ciki. Na sanar da iyaye za ka turo. Na ce ka shirya lefe za ka turo. Na ce in min yi aure. Na ce za ka yi ginin gida ko da awa 3. Sannan za ka siya mini mota ta miliyan 13. Ke dan Allah ki dakata. Hello daddy na, batun aure na a yanzu na fasa. Zan kuma makaranta na karshe masters. Haba baby ba ka san wasa ba. Wasa nake maka dan na gwada ka baby na. Ki ce ki zaɓi na. Ku duba na girma na isa aure. Da saurayi na shi ɗai ne za na baiwa kaina. Duba na girma na isa aure. Na da budurwa gare ni inganta nan gabas.